duk daren gari zai waye tsaya a gefen dama. To, Bilki, mu za mu fita. Amanta. Ga ɗan wannan ki ɗan fasalta ko? In ya so da Allah ɗan siyo wake tunda akwai gero sai a ɗan haɗa su sai ku ɗan yi hikimar ku na mata. To ajiye mana baka ga kitso nake yi ba? Ina da magana. Ya kamata ka ji tsoron Allah kana tuna halin da ka tafi ka bar mu a ciki. Ikon Allah, amma Balki ina iyaka ƙoƙarina daga abin da Allah ya bani, amma ke gani kike zaluntar ku nake? Ni dai ban faɗa maka ba, amma ka faɗi hakan ma to shi kenan. Yanzu tsakaninka da Allah shekaran jiya faɗa maka ne kawai da ban yi ba. Ta ya za a yi ka fita ka bar mu da kuɗin cefenen da ko isan mu bai yi ba? Amma ka je gun aikinku na layin baya, kun zauna he cin lafiyayyen abinci kuke yi, ko da yake lahira da kallo. Ikon Allah, yanzu ke kika fita kika je kika ga ina cin mai daɗin ko kuma gaya miki aka yi? Baba, mama ne ta aike ni siyo barkono. Shi ne na gan ku kuna cin abinci. Shi ne na ɓuya baka gani ba. Da na dawo na faɗa wa mama, za ka kawo mana abinci mai daɗi. Haba mamana, me yasa zaki ɓuya? Ai da kin zo kin same ni na baki ko? Ai ka hana ni kwaɗayi ko karɓan abu a waje. Ba ka ce na zo gida mama za ta bani rabo na gida ba. Gaskiya ne mamana, ni na hana ki, Allah ya miki albarka. Balki, kin fa sani idan kuka fita aiki, wataran masu gidan sukan kawo muku abinci. To fa shi ne aka kawo mana, kuma wallahi a lokacin ma ina cin abincin ne babu yadda na iya. Domin na san yadda na bar ku, amma ku yi haƙuri. Duk daren gari zai waye tsaya a gefen dama. Karkabe wasan zuciya ya je ya saka nadama. Na shaida hali mara kyawu ne ɗabi'ar gulma. Makurci a tare da Allah. Amana ba shi da kyawu karkaso malala. Wa alaikar salam. Lafiya kai haƙuri sallah nake ko? An kawo kaya sai dai ka gaya mata babu irin kayan da take so amma idan an kawo insha Allah zan jira ta a waya. Daren gari zai waye tsaya a gefen dama. Karkabe wasan zuciya ya je ya saka nadama. Na shaida hali mara kyau. Yawwa, kin san mu da yanda muka yi karatu mu ba irin naku bane. Amin wa alaikum salam. Kin dawo? To barka da dawo. Ki dinga karantawa ba sin mi'ara alif lallan hakuri. Ki rike nan? Ba sin mi'ara alif lallan hakuri. Wai har ka dawo kad dai ma ba ku samu aikin ba ne. Kin san garin ne sai a hankali wallahi. Amma wai ina kika je ne haka, kika bar gida ba kowa sai mamana. Wallahi na shiga makwabta ne, ban yi tunanin za ka dawo ba na ɗan leƙo su. Lafiya dai ina. Wallahi yaro ta tura ko zan shiga adashe ka ce ta ga wata uwar nake tsinanawa. To shine fa na shiga muka ɗan magantu. Yawwa mamana to tashi ki shiga ɗaki. Daga baya za mu ci gaba da karatun ko? Haba Balki, bai kamata ana jina da ke kullum ba, yanzu me riban ki na aikata abin da bai dace ba. Kin fa sani ko da leƙe babu izini haramun ne. Ina iyakan iyawana a cikin gidan nan, amma kwata-kwata ba kya ɗauka na da muhimmanci. Ina so ki sani, ba wai ni kaɗai za ki duba ba, ya kamata ki duba aljannarki da kuma tarbiyyar yarinyar nan. Shi kenan. Na ji na fita babu izini ka yi haƙuri. Yawwa haba ko kefa, to babu komai Allah ya ƙara rufa mana asiri. To amin, kai ma dai ya kamata ka ƙara zagewa kamar kowa.
Amma sai dai mutum ya ga ana cin cima a makota da kuma gidan biki, kuma ana sa manya-manyan suturu muna gani. Ikon Allah, rayuwa kenan. Kin fa sani ba haka muke ba da. Sannan kuma kina gode wa Allah kina faɗar rufin asirinki. Bai kamata kina hango wasu ba. Allah dai ya sa mu dace. Zai waye tsaya a gefen dama, nagarta karkabe wasun zuciya ya je ya saka nadama. Nagarta na shaida hali mara kyawu ne ɗabi'ar gulma. Nagarta makurci mawadaci kana a tare da Allah. Nagarta cin amana ba shi da kyawu karkaso malala. Nagarta da na sani aike ya ce babatun watakila. Nagarta kokari zama Kai, yaro, zo mana. Allah. Akwai wata yarinya a nan layin, sai dai mun ɗan manta sunanta. Akwai Maryam, akwai Zainabu, amma Zainabun adda ta ce. Yawwa, kira mana addar taka. Kaga in ba ita bace sai ka kira mana ɗayar. Yawwa abokina, kaga in ta fito idan ustaziya ce muka ga yanayinta sai in saita ta, idan kuma irin tamu ce sai ka fara buga mana wasan koya dar. Bari kawai, ai ni yanzu wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam. Kuke mana? Kwarai kuwa, da fatan dai ba mu miki laifi ba. A'a ba ku yi laifi ba, sai dai ban gane ku ba. A zahiri dai mu baki ne a wurin ki. Sai dai ki sani da alkhairi muka zo gare ki. Sunana Salis, abokina kuma sunansa Ali. Amma a zahiri dai mu ba 'yan anguwan nan bane. Amma dan Allah dan Annabi kada mu rasa karamci daga gare ki. Ai abokina, da ganinta kaga dai mace ne mai wayewa. Ba za ta iya walakanta dan adam ba. Amma dai kar mu cika ki da surutu. Kin ji dai bukatun mu. To ai dan adam ba abin walakantarwa bane. Haka ne. Ya kamata ku gana da babana domin ya maku damar magana da ni. Sannan ban gane a cikin ku wa yake son magana da ni din ba. Ni ne, kamar da kika faɗa a fara zuwa wurin iyaye, hakan gaskiya yana da muhimmanci. To amma ki sani, dama mun ɗan zo ne saboda mu fahimce ki, ke ma ki fahimce mu, saboda kin san iyaye sun fi ƙarfin wasa fa. Sosai ma kuwa. Haka ne, amma ban gane manufarka ba. Kana nufin ba sai an gaya wa iyayen ba kenan? Wato, abin da abokina ke nufi, ya kamata a ce kin ba mu dama ne, ko da a ce irin tsawon sati guda ɗin nan, mu ringa zuwa, domin mu fahimce ki, shi ma ya fahimce ki. Ki fahimce shi bi ma'ana shi ma ya fahimce ki. Wanda duk kika gama fahimtarsa, kika tura shi ga baban nakin, ina ga shi kenan damun ki riga kin gama fahimtarsa. In kin ga za ki iya zama da shi, wannan shawara ne. Duk yanda kika gani, mu duk yanda kika ce mu haka za mu tafiyar da shi. Wannan haka ne, Allah zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Gaskiya mun gode da wannan karamci da kika yi mana, domin ban taɓa tunani a cikin wannan anguwa za mu samu mace mai karamci irin ki ba. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske yanayin yadda kika nuna a fara zuwa wurin iyaye. Mun gode, Allah ya saka. Amin, Allah ya samu dace. Amin ya Allah, muna godiya. A gaida gida ko? Mu ma bari mu samu mu wuce. kyawu karkaso malala. Nagarta da na sani aike ya ce babatun watakila. Nagarta kokari zama Alo Musa, an tashi lafiya? Ya ayyuka? Kai lafiya kalau. Malam Musa Hikaya. Alhaji Faruk duniyar lissafi. Wai kawai sai na ji kiran bazata kana kofar gida. Wallahi hanya ce ta biyo da ni kawai sai na taba ka. To ina mota yake kuma? Mota na tana wajen wanki. Gaskiya ne. To ya labari ya kuma kasuwancin naku? Kaso alhamdulillah Alhaji Faruk na Alhaji Isiyaku mai dollars. Wallahi gani nan dai sai faman wahala muke amma su suna gefe kawai. In ban da abunka Alhaji Faruk wace wahala kake yi? Kai da Allah ya haɗa ka da uban gida mai son ka. Ka duba fa gidajen biredinsa da kamfanin block ɗinsa da wasu daga cikin gidajen hayansa duka kake kula da su. Uwa uba gashi Allah ya haɗa ka da mata mai haƙuri da kuma neman na kanta. Ka fa sani duk cikin abokanmu ni kaɗai na fi ka sa'ar mata. Ka ganka ko? Yo ina wani dace. Ka san wasu matan fa ba su da godin Allah. Sai a wadata ka da komai
amma wani bangaren sai ka nuna Allah baka da godiyansa. Tsofa wata sabuwa. Me kake nufi kenan? To, a yanzu dai ina samu daidai gwargwado rufin asirin Allah. Amma ita da kanta ma tana magana cewa tana samun rufin asiri. Kuma ka duba duk irin abubuwan da nake mata, abu ɗaya na mata rashin kyautatawa. Wai ita sai na bata ta yi sana'a a gida. Kuma kai ka san irin wannan matsalolin za a bi a dame ka a gida. Wani lokaci kana kwance a gida ma a dinga shigowa da safe. Gaskiya ka ji daɗin ka Alhaji Faruk. Abun da ake buƙatar sa kai ka samu amma kake mita? Wai shin baka san sana'ar mata rufin asiri bane? Kar fa ka manta a ƙarƙashin wani kake. Kuma ita rayuwar nan babu tabbas. Please ka dawo cikin hayyacinka. Kai kake ganin haka. Ni kan tunda ina cikin rufin asirin Allah kuma ina zanna lafiya tsakana da Ubangida. Ai ni bani da dama da irin haka. To ka ji in baka sani na ga wata yaninya kuma mun fara daidaita da ita daga lokacin da magana ta kama. Gaskiya kar ka so mu Alhaji Faruk dan kana zaune lafiya babu abin da ka rasa. Kar ka damu abokina, ni na riga na gama duk wani abin da ya kamata. Abin da nake so yanzu mu karata a restaurant mu zo mu ci abinci domin mu dan samu nutsuwa. Restaurant kuma Alhaji Faruk? Ha? Yanzu kana ma gidan kuma abincin matar ta kama zai fi na can inganci amma za ka je cin abincin restaurant? Ba dan na san halinka ba kuma na san kai ma kana da rufin asiri da zan ce har yanzu kai ba gidaje ne. Ka gani nan in kana da yan canjin ka ba sai ka taku da kanka ba. Daga zaran ka nemi zaka ci abinci zaka je restaurant ka ci abincinka ko kana so ka gaya mun cewa cin abincin restaurant jahilci ne ko wani abu daban ne. To ka kwantar da hankalinka. Yanzu abin da nake so da kai bari in shiga gida in dauko mana mota sai mu wuce can tunda ka bar naka a kawo shi. Shikenan. Amana ba shi da kyawu karkaso malala nagarta da na sani aike ya ce ba batun watakila nagarta kokari zama abin kwatance ka ga Allah. Kai, ciwo lokaci ɗaya haka tun jiya ake taɓa abu ɗaya fa. Kai, sannu. Wallahi na wahala, na rasa menene na ce haka irin wannan zarewa. Ha, ku je ki ba da wani magana, to da ke ganin ciwo, wallahi ba ya kaci komai ba. Ha, kawai sai Allah ya turo ma shi. Amma shi sauki sai a hankali. Mu dai fatan mu Allah ya kawo saukin. Allah ba ki lafiya. Sannu Allah ya sauwaƙe. To ni fa ina ga yanzu kan zan fita. Har za ka fita ne? Dole zan fita amma fa na dan bar miki jaka da yobe a ɗaki saboda da su kaɗai suka rage mu kuma na san ni ko ban bayar ba insha Allah na dawo dan samu an dan yi abun tabawa. Allah dai miki albarka. Kana ma kokarin ka. Ko baka bayar ba ma ka san ka dawo gida za ka zo ka tayar an yi. Ha, ki ji ki ba kar ki manta wannan faƙi na ne a wuya na ne siyarwa shayarwa muhalli to iya kokari na zan yi yawa ni yanzu zan fita idan kin ga bara ki komai ba ki shiga ɗaki ki kwanta kar ki damu idan Allah ya sa na dawo lafiya ni za ki zo nan ki dan shingidan sa fulo ina gindin murhu kina kwatanta mun ina yi in girka komai da zamu ci insha Allah. Haba dai ai irin wannan ba da kofa ne da nuna gazawa daga nan kuma a fara tunani za a kawo mata kawa in taya ne aiki. Ha! Ku ji ki ba wace kawa ai ke kadai ce kin ganki ke kadai ce ha ba kubrata ke kadai ce babu wata ni zan fita in na dawo kuma insha Allah zan dawo miki da ruwan gishiri da siga saboda wannan zage-zagen da yake Allah ya nagarta Malam. Haba malam, kudin cefenen nan ba isan mu zai ba ka dan ƙara mana ma. Haba Balki, ai na faɗa miki tun a cikin ɗaki. Iya 150 ɗin ne ni ma ta rage min. Nake so in hau mashin in tafi wajen kwadago. Ba dan haka ba ita ɗin ma ai da danƙa miki ta zanyi. Amma dan Allah ki haƙuri.
Nagarta duk daren gari zai waye tsaya a gefen dama. Nagarta karkabe wasun zuciya ya je ya saka nadama. Nagarta na shaida hali mara kyawu ne ɗabi'ar gulma. Nagarta makurci mawadaci kana a tare da Allah. A malam ina zaka je ne? Yawa malam da Allah tumfure zaka kai ni layin kotu amma fa kuɗi na bai kai ba. Ko za ka iya taimaka min? Nawa ne da kai to? Naira 150 ne. Haba malam, gaskiya ni ba 150 ɗin ba wai taimakon bane ba na son yi. Wallahi rayuwar ce kawai tafi ƙarfi na. Gaskiya kai hakuri wallahi ba zan iya kai ka har can naira 150 baka. Lalle bawan Allah ka faɗi gaskiya, rayuwan ce ta zo da haka. Ina ganin ba sai na ɓata wa kaina lokaci ba. Ina ganin doshe zan yi da kafata. Kuɗin ma za su toshe wani gefe. Bari kawai in kai mata su. Nagarta duk daren gari zai waye tsaya a gefen dama. Nagarta karkabe wasun zuciya ya je ya saka nadama. Nagarta na shaida hali mara kyawu ne ɗabi'ar gulma. Nagarta makurci mawadaci kana. Salamu alaikum. Kin ga hawa mashin din ma ba zai yi ba saboda tsadar abun hawa. Saboda haka ga 150 din ki ƙara ni zan yi doshe. Yauwa malam hakan ma ya fi ka yi doshe ba jimawa za ka isa Allah ya tsare. Amin amin. Amin amin. Gari zai waye tsaya a gefen dama. Nagarta karkabe wasun zuciya ya je ya saka nadama. Nagarta na shaida hali mara kyawu ne ɗabi'ar gulma. Nagarta makurci mawadaci kana a tare da Allah. Salamu alaikum. Ba shi da kyawu karkaso ma. Salamu alaikum. Da na sani aike ya ce ba batun watakila. Salamu alaikum. Zama abin Wa alaikum salam. ka komai ga Allah. Balki ne? Samta zuwa. Ikon me duka wato ma bacci kike yi da in ce lafiya. Lafiya kalau mu shiga daga ciki. A'a bari na ɗebo rana in sha iska da Gari zai waye tsaya a gefen dama. Nagarta karkabe wasun zuciya ya je ya saka nadama. Nagarta na shaida hali mara kyawu ne. wucewa ma fa zan yi nace bari in leko in ganki kwana biyu. Ke ba kya zuwa sai dai a zo miki. Wallahi bari dai ke kan. Ki san me gidan ne baya son yawan fita na sai a hankali. Irin ku ne dai wallahi kuke mai da namiji uba. Kuma namijin da baya tsinana miki wata katabus amma ya biya me da ke kace rayuwar kabari. Kai Balki, wanda bai san ki ba kan sai a hankali. Ke baki san namiji tamkar mahaifinka bane? Ke raba kanki. Ni namiji ba ubana bane. Ubana daban, mijina daban. Kuma namiji fa ba dan goyo bane, in zaki farga ki farga. To Allah ya kyauta. Yanzu daga ina zuwa ina nake? Wallahi malam ne ya fita ya bar min wata tsinaniyar 350. Haba Balki. Kin ga abin da bana so ko? Ki daina aibanta mijinki mana haka. Kin ga ciki ba a yi sa don cin abinci kaɗai ba, an yi sa ma don sirri. Kuma kowa yana kan sirrinsa ne. Me yasa kike haka? 350 a wannan zamanin ki gode wa Allah. Malama Altine kenan ke bara ki gane bane. Saboda mijinki yana jajircewa ne shi yasa bara ki fahimci kowa ba. Wai fa na ce ya ƙara min wani abu wai 150 ne kadai a cikin sa zai hau mashin. Shi ne fa da Allah ya daura ni akan sa masu mashin din ba su dauke shi ba. Shi ne ya dawo min da kuɗin ya tafi da kafa. Ikon Allah. Bawon Allah kenan. Balki, ya kamata ki farka. Rayuwa ya canja. Ki sani ko ina abin sirri ne. Sannan wallahi ki kuje kuri mai haƙuri. Ya kamata ki sani duk namijin da ya kasance mai ƙoƙari, kika sake kuka rabu da shi, ya miki horon da baraki taɓa hutawa. Musamman lebur ko ɗan dako. Wallahi haka yake faɗa min. Wai baya cin abu sai ya kawo mana. Yakan yi ƙoƙarinsa. Ko kaɗan ne ko ba daɗi sai an ɗaura. Ko bare saka kaya masu tsada bane zai kawo mana musa. Amma bari in faɗa miki ƙaryan banza ne tunda kika ga mutum ya kawo miki to ya rage kaɗan. Ƙila ma kina zaune yana raba cifinanki da wata banza a waje.
Haba ke kuwa. Ai ya kamata kina shaidan mijinki tare da wasu addu'o'i. Inda a dazukan ya so ba zai dawo ya baki wannan 150 ba. Amma da alamun da ki shiga makaranta a ranar jarabawa. Makurci mawadaci kana a tare da Allah. Cin amana ba shi da kyawu karkaso malala. Mana Sabiu. Na'am, Hajiya. Sanin da aiki. Hajiya da Allah a yi haƙuri na kusa ƙarisawa. A karka damu ba komai. Dama na abinci ne na kawo maka. Sai dai ka yi haƙuri da abin da ya samu. Hajiya na gode alhamdulillahi Allah ya ƙara buɗi. Na gode Allah ya rufa asiri. Na gode. Na gode. Amma dan Allah Hajiya mun wani taimako mana. Amma da Allah Hajiya ko za a taimaka mini da wani kwano ko da mara kyau ne. In na gama aiki zan juya abincin nan ne. Zan tafi da shi gida sai in dawo muku da kwano. Idan kuma babu sai in nemi ko da leda ne yanzu ba a ciki. Ikon Allah, ai wannan abincinka ne. Me yasa zaka tafi da shi ba kamar musu komai a gida bane? A'a, ai ɗazun nan na kai musu kuɗin cefa ne don yau miyar kuɓewa ma za a yi. Sai dai irin wannan abinci mai daɗin ne ba zan iya ci ba tare da na kai wa iyalena ba. Sai dai fa ki haƙuri. Kar ka damu, ka je da kulan in ya so sai ka dawo min da ita. To shikenan, nagode Hajiya. Ba komai ma zan nemi leda in ci ba. Insha Allah. Nagarta duk daren gari zai waye tsaya a gefen dama. Nagarta karkabe wasun zuciya ya je ya saka nadama. Nagarta na shaida hali mara kyawu ne ɗabi'ar gulma. Nagarta makurci mawadaci kana a tare da Allah. Nagarta cin amana ba shi da kyawu karkaso malala. Nagarta da na sani aike ya ce babatun watakila. Nagarta kokari zama abin kwatance ka mika komai ga Allah. Nagarta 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 Wallahi kina wahalar da kanki. Allah, wai ta yaya an samu mutum aiki kuma biyan shi ake amma kice sai kin dinga dauka abinci kina kai masa. Wai ke ko ta yaya sai kin nuna cewa ke mai tausayi ce ke? Banda abinka mai gida? Abinci ne fa, kuma aikin wahala yake yi. Sai ya tashi ake biyan sa. Abin da ka baiwa wani shine naka. Sannan ka ce tunda kai ba za ka iya mika masa ba ka ce in zan iya kai masa ba shikenan ba? Ni ba wannan ba. Me yasa ba kya jin magana ne? Na gaya miki cewa ba na son wannan sana'ar ta cikin gida da kike yi. Amma ba kya jin magana. Wai ni kan me shi karsa ne ko kin nemi wani abu a cikin gidan nan baki samu bane? Haba Alhaji, mun fa shayin wannan maganar da kai. Ka sani dogaro da kai abu ne mai amfani fa a rayuwa. Ka sani kai ma fa a ƙarƙashin wani kake sannan kuma rayuwa ba ta da tabbas. Kin fara ko? Kin fara ko? Wai me yasa kike mun mugun baki ne? A'udhu billahi.